batun maganar kunya, basu bar tsoho ba da saurayi yaro ko yarinya. Sabar fitinar su da kagano su kawai mazabar hanya. In har kuma kaki da kun haɗu raina kayayyo kuna. Har suka doso ku bar gurin domin haka ne riba. Sun addabi kowa cikin garin kowa bisu kyale ba. Sanani na rashin ji ya sadi kan sana'a bisu koya ba. Haruna da Ya'u aikinsu shine jan magana. Ka san wace ce ni hadda zaka biyo ni ka nemi magana akan titi? To tsaya in gaya maka. Kabgarin babu wanda ya isa ya tare ni akan titi ballan sana. Ni na faɗa miki. Sha sauna sakar irin kace zaka tare. Wallahi sai na hada ka da yayana. Ka san wace ce ni a garin? Saurare. Banza sha. Na gaya maka tsaya akan soyayya. Na gaya maka babu ruwan ka tsaya matsayin ka abokina. Ka rabu da ita ka gigo? Ka rabu da ita ka gigo? Shike. Kowa ya baku uwarsa. Ta zaman ka lafiya. Kowa ya baku uwarsa madalla. Madalla ya ko ja share bai banda ga ya kwanda ba ba. Cau yayana. Sa'a dai yayana. Jar a lafiya zinariya kanwata. Ya aka yi ne kanwata. Yayana wai ya magana gayan nan da ita ya haji ciki. Ai wannan gayan karshen ta ko yana asibiti ko ya mutu a mamake maganinsa. Yayana ina alfahari da kai. Kira mu da shi. A jaman nan take ba da labari. Fitinan nan da muka fitina ba. Tuni yanzu nan an yankan mu bizan laira. Karban tubani ma an san gama ko dambu ake a karban. Anya yayan nan na kwaɗan daban gaske ne? Ya ce min ya sassara shi kuma na je can na gan shi. To shi kin Allah isa dai ba wani suka kama suka da ka bai ja min alhaki. Mata manya har da ƙanana. Lafiya kazan mu ce ta bata da mu akar makalla shine muka ce wala mu duba bayan gari can Allah zai samu kai ka sai Allah ya bayyana mana Dama muna samun labarin cewa kuma da buhun su tunda kanka inna lillahi awaki akuyoyi da raguna. akar makalla wallahi Ko ku gaya min gaskiya ko kuma ne muku. gaskiya kenan muka faɗa akar makalla gaskiya muka faɗa San tsoro ba ga su babu batun maganar kunya. Basu bar tsoho ba da saurayi yaro ko yarinya. Sabar fitinar su da kagano su kawai mazabar hanya. mu ga za ta yi maulidi dace yar mutunci mai mutunci mu ga dace mu fitar da kuɗin mu gumin mu je mu siyo mata kaza da za a yanka ai maulidi ta washe baki albarka. Allah ya muku albarka. Wato ainihin da abin da ake faɗa a kanku. Ya yi da cewa duk abin da ake muku a garin wallahi shara ne aka rama kan Allah mu je mu kai ai na wuta shi. akai mu tafi din aka rama kallon yaran takalmi Tun da muka ɗauko kayan nan kaga har yanzu mun samu wani kwastoma. har tsoro nake Ai ma ka ake son mu yama shushe nan nan. ashe kallon ki da muka yaro Wallahi Allah mu. yaran takalmi Barka ne. Ya yi daidai dama ana tuni da shi gida ne kuma sai na ga tushe na kwarai da gaske na da bukatar gyara da za a yi mun a takalmi na tafiya na tuni da can na ji ya daga
lalle ina son a yi min gyara ina so a daga mun shi a buga mun kusa Kusa a za buga a mun kusa akwai wani takalmin ga gurin ku nan ya samu takalmi da saboda abun nan ina sa kama ta an sa takalmi yawwa a buga mun kusa ya bugu sosai yadda ya kamata yawwa a buga kusa a buga mun kusa zan shiga na gida ne zan kawo zan fito yanzu zan yi kan yawwa a buga mun don Allah a fara aikin nasa ɗauko ruwan wankewar wai ka iya yadda ake sa kusoshi ne dai na ji ce kusa za a buga ban san ya ake bugawa ba amma ba mu duba kusoshin a cikin ga wasu kusoshi a cikin ai wannan kawai za a buga ina ai tun daga gansu masu ake bugawa a jiki an ba ran ne ka ran ne to ko da wannan ake bugawa to nan uku za mu saka can ma uku amma mu fara da ɗaya mu gani in ya zo ga yanayin gyaran yayi yadda za mu samu kuɗi su 200 ma za mu ko da ina ake bugawa daga nan kawai za ka buga a ta baya za ka saka ta baya ko sai a lankwasa gefe ina ga ta haka sai ya burge Haruna da yaku aikinsu shi ne jan magana. Ai, ina tunanin ma da an kai mu ƙasar waje ma aikin. Amma ya yi haka. Ya kai yanzu na tabbata da ko Sahara zai yi ko ina zai shiga zai Na baka wani ba daidai wani zan buga ta gaba buga. yauwa ka kawo shawara a ɗaya sata Ba mu sa ta haka za ta fito. Wannan ɗin ma mu juya ta. a haka Haka ga ita ka ta gani ya sama. ɗaya sama ɗaya ƙasa haka ai wanka ne na ga ɗan wanka ne yi gyaran takalmi gyaran takalmi in ya zama ka wanta 200 za mu ce 200 za mu kafa wannan aikin awa kalli ba kusoshi na muka gyaran takalmi yau wa shi na ni gaba ɗaya na sha'abu ma na ba ku gyaran takalmi za ka yau ni nake an haɗa takalmin an gyara ya yi kyau ba na son wasa gyara ya yi ai babu wasa tsakanin ina takalmin yake saman Aji muka kace mu rubun kwano lai ka saka wannan rubun kwano lai Rika me da wuri ka ta kusa faru ba zai komi wannan kusar ka buga mun wannan kusa na rubun kwano ka ce wai kusa ne na gyaran takalmi nagartacciya na saka ma saboda ƙananan kaman ba za su yayi dare ka kyauta irin ku muke nema da majalisar da muka shigo gari irin ku muke nema in baka gyaran takalmi kai mun gyaran takalmi irin wannan aikin mu kenan labai mu kai da mun je ka ce ma mai nagarta ne a samu kusa mai kyau shi sa amma da samu manya ya ba abin da daya lokacin tarkaya da tare kayan ka Aka lala. Yaran nan suna garin nan kuwa? Shi sa na tara ku a nan. Ka san nan bayan gari. Dole ta nan yaro zai biyo ya shiga gida. Ina sani aiki ne bai kasa ba. Ku ƙara haƙuri. Kai, su waye wa'annan? Ta kama wannan abu. Kai a cikin kuwa ya Haruna fitina.
Wai Allah na kawo zan ba kun bashi a bakin koge shi kada yake wanka wallahi wai Allah. Kun bashi wallahi mun bashi. ina ko ga nuna mutuna Kai na laka. Kauna ya nuna mutuna. Ina kuka bai shi. Ka imani ka gan shi. Ku taɓa lafiyarsa mu taɓa bakin kogin. Ku taɓa lafiyarsa mu taɓa bakin kogin. Ku zo mu taɓa bakin kogin. Ku zo mu tafi.